Ya waliyal wara labbaik majinginar auliya mafakata. Ya waliyal wara labbaik majinginar auliya mafakata. Ya makagin da bashi da farko rabbu a kula da ni. Kai kake aika komai kaso babu mai yin hani. Rabbu Allah ka bani iyawa in yabo gungwani. Mustapha mahiyar sawati shugaban kulliya matsayata. Rabbu dan martabar kadarin sirri laula shugaba. Ƙara yi salati sawa da dinda ban san shi ba. Ƙara yi yawan girmansa wanda ba mu san shi ba. Dusakon ai ruju'i Allah inda al-Mustafa mabakata. Fadima shugabar duka babu kamar ki maulatina. Ƙara yi man abun da kuka yi man ummana rusina. Ku kuke ba wa dukkan alam ku muka adana. Ram da Allahu zai simfanta da sunansa muntakim nai fata. Fadima Shehana Ahmad Tijjani ya ra'isil wara. Shehu jirgin kana da da'iba kaunuka tattara. Shehu Barhama Gausul wakati shugaban da'ira. Shugaban masu begin annabi yanzu kowa fadar ka ya furta. Shehu Umar jazakallahu kun yi naku kun tafi. Shehu Dauda silar ku muke samun yawan lutufi. Shek Khalifa Abubakari Bingel gaida arifi. Shek Husaini madubin duba abunda zan zayyana warakata. Assalamu alaika na Allah Mustapha al-Arabi. Assalamu alaika Habibu majingina bi dabbi. Assalamu alaika silar hasken Abu Dalibi. Jinjina ta nake maka karɓa min kace in iso mai gata. Shugaba dole kowa gabanka ya duka sai ya yi ladabi. Kai kaɗai Rabbu ya yi umarni a bi ka bi dabbi. Babu tamkar kadu a halitta ya aba Zainabi. Kai ka wanzar da dukka salama mun ka sami rayuwa mai tsafta. Waliyal wara Annabiya na farko a farin irga sayyidul anbiya. Mai ɗabi'u na Allah shi ya cike su yake waya. Shi ake so a tsira kiyama je kuma ka tambaya. Babu hanyar da za a ga Allah sai ta gun shugaba tsirata. Shi ya zamsha maki a tsakanin Rabbu da la'iku. Shi yake gane mai Allah ke so ya zamna ɗiku. Shi yake gane yaren kaunu gaba ɗaya raziku. Shi yake bawa wanda ya so haka Rabbu ya sa shi ba ko kwanta. Annabi shi yake yin rabo tamkar sigar da Allah yake. In ya ɗebo ya baka kawai ranar wasi'i kake. Nan asiran ilahu ya tare banganiya kake. Babu hanyar da za a bi Allah sai gunka wasi'i suturata ya waliyal wara. Wa yake zanta zancin Allah sai mai farar ɗiya. Gunsa ne za a gane bayani je kuma ka tambaya. Shi ya zam shugaba sha nema babban abin biya.
sutura mai suturta tsiraici faukal mukami ga manufata. Ya mashayar dukan arsalai gunka suka tsartsaya, kai kake ba su wani ilimi wanda suka iya. Ilimanka na gabanin lauhu da kalmu ya kewaya, kai da kai na saman al'arshi gursiyu kai kake mata gata. Annabi adali manba'ul asrari mai hana mushawiya, mai ɗabi'un da sun fi a irga balle a rataya, wanda ke sun ganin ƙur'ani na tsaya a tarbiya, to ya bibi ɗabi'un kairul kalki suturar maza har mata. Shugaba sirrikan gane ainin sallah na gun muɗahiri, sirrikan gane hasken Allah na gun munawwari, shi yake haska wani haske ɓuya da zahiri, fardi matattarar alkairi kafi makiyu mai managata. Ruhul ibadi gaibin Allah kai ne ya zuzzuba, kai ne ya sa karamar bayi kai za ya rarraba, kowa ya samu gu a wajenka ya tsira shugaba, rahamarsa ta haɗe duka komai cikinsa ta yi masa gata. Ya mafi ɗaukaka a halittar Rabbu ya Ahmada, ba su dilkafi babban kundi ya haɗe na yau da da, arifullahi mai haɗa komai sidi baharin nada, shugaba sahibul ihsanin sadiqul aqwali fitata. Shugaba ya mafi kyan zubi na ɗabi'a ga kyau Muhammada, mai hukunci da adalci makurar nuna fa'ida, ma'adinin ni'imomi ga kuma hikima ka haɗa, ya mafi tabbatar ahadi kuma mai kiyaye shi ka bambanta. Shugaba khairu kalkil ilahi muka bazu shafa kamili, ambatin shugaba rahama ne ga zuciyar wasili, nuna yin godiyar mu wajensa ya zama farali, ba irin farillai na kifaya ba waɗanda wasu ke managata. Dole kowa ya so shi da gaske saman uwa har uba, balle zaujatun da ke maka sharri ba ta sun kai gaba, ga matsantsar adin aljanna ka tsira daga 'yan uba, wanda kafin ya ce za'ar mai babu mai jabale ya tsagaita. Shugaba ya mabuɗi na buɗe mabuɗai shugaba ja gaba, wanda ya buɗe komai fili a yau har gaban gaba, wanda ba mai daɗa sha ilimu in ba ilahu ba, komai kake gani ya san shi shine ke yi mardugata. Shugaba da shi an ka ba wa duk manzanni abin da suka bayyana, da shi ne ake ƙawata gurare kuma an ayyana, annabi ne gabanin Adam kafin ya bayyana, ya zama annabi shi ne sirrin fitar kuntukan zannafurta. Shugaba abinda Allah ya ba mu na kyauta lallai rasulu ne, faɗinsa ya tabbatar da hakan kadiman nan ilahu ne, tunda ya zo gare mu ya zan rahama ga mu sirri ne, to mu koma mu gane rasulu shi Rabbu ke yi wa dugata.
nan na so zani sa aya sai wanda yayyo yabo, ɗalibi ne maras ilimi kuma ga yawan son yabo. Rabba Allah karɓi yabo na dan ɗa sha yabo, shugaba ɗa es na maiki ne ke yi ma yabo karɓe ta. Rabbu tsira aminci mai saka kaunu kogin riba, kai salatil fati Allah gun sari malaida, kai tamar zawara adadi na littu na yau da da, du daƙiƙa a sakir ju'i gun mai kawar da du matsalata. Shugaba